to na fito zan dau hanya. Na ga ranki bai so ko? Gaskiya ne ana tafiyan da za ka yi. Gaskiya ne ban ji daɗin shi kuma ni gaba na yana faɗi. Kawai gaskiya ban yi tafiyan da za ka yi. Sadiqa kenan. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zan je lafiya zan kuma dawo lafiya. Kin gane? Kawai abin da nake bukata da ki ci gaba da yi min addu'a. Kamar yadda na faɗa wa baba, ci gaba da mun addu'a. Kin ji ko? Kin san ni idan na ce zan yi abu sai na yi. In nayi alƙawari sai na cika shi. Saboda haka ki yawo. Kwantar da hankalinki. Kin ji ko? Insha Allah zan je lafiya zan dawo lafiya. Saboda haka ki kwantar da hankali. Ki dan mun dariya an gani? Ka mota nan. Shikenan. In dauki jakan ne koko zaki dauka ki raka ni. To shikenan. Insha Allah zan je lafiya an kuma dawo lafiya. Sadiqa, akwai magana da dama nake so in faɗa miki. Akwai abin da zan baki. Ya zama shaidar ina nan ko bana nan. Zan baki wannan tutar ta zama tana gane miki hanya. Ki ɗauke ta ki sa ta a wannan katakon da na baki. Tutar nan zan baki. Kina ji? Zan baki wannan tutan. Duk lokacin da kika ga wannan tutan ta kalli gabas, to lafiya lau nake. Idan ta kaɗa yamma, ba na lafiya. Idan kuma ta faɗi ƙasa, ba na a raye. Gaskiya ba na son magana mutuwa. Ni da abin da za ka dinga son magana mutuwa. Sadiqa ki kwantar da hankalinki. Allah shi ya yi ni. Zai iya ɗaukar raina a kowane lokaci. Amma dai zan je lafiya, zan dawo lafiya da izinin Allah. Kin ji ko? Insha Allah, kuma yadda na gaya miki, zan je lafiya, zan dawo lafiya da yardar Allah. Sadauki? Nura. Ai dama ina kokarin zuwa gidanku ne yanzu ai. Na fito, ni ma na ce daga nan zan biya ta gida. In muka biya ta gida muka ganka, sai mu tafi kai rakiya. To ai gashi na zo da ni ne dama yanzu ma rike ni. A'a, amarya me faru na ga kin bata ranki. Ba kya so ki tafiyan ne? Ba ta so ai tafiya. To ai ya zama dole ne. Shine saboda cika alƙawari. Yawwa, saboda haka ki koma gida yanzu sai in raka sani ko? Yawwa amarsa ta ango. Ki haƙuri. Ina gaya mata ta yi haƙuri. Halin cika alƙawari ne. Ya kamata in cika alƙawarin da na ɗauka. Dama duk mutumin da bai cika alƙawari bai cika mutum a rayuwa. Ba komai, ba ta so in tafi ne. Amma dai na ce mata ta yi haƙuri. Ai bai kamata mu halar da ita ba. Kuma ba ku so tafiyar ba. Amma saboda ta gitta dan a cika alƙawari kuka ce a tafi. Kake damu insha Allah zai dawo. Zan dawo insha Allah. A'a ba amarya ai ba za a yi haka ba. Dan Allah ki koma. Ba komai mu je kawai. Mu je. Sadauki. Nura. Haka amarci ko haka har goshin kama kyalli yake. Kai Nura ban san iya kalamai. Ai amarci da ma haka ne da angwanci duk abin da zai yi.
bari in yi sallah na alwala.
Sa. Ka maka shi ne. Ko ba jima ko mun dare. Yakar Allah kamar yadda ya kamar alƙawari. Na tabbata zai zo gurin. Ba so ba. Nan ba ce da kina. Wannan jami'i ne. To kake mu ba haka bane sa. Ina so a zo a kawo. A kara mu ko da awa ɗaya. Insha Allah. Kan kai ne. Tun da ya ci awa ɗaya ne. A kara mu. Shikenan. Ba komai. An gara mu. Na zo in cika maka alƙawarin da na ɗauka maka. tabbas na san ba da shamaki babu hau na tabbata za ta ci wani hau daga shi ne wani Ya yi nura. Yanzu na ji a gidan rediyo an yanke wasu sadauki zama a gidan kaso mota. Ai! Ga rediyon mata yi. Kama sadauki. Ya za mu kere su tafiya birni ya kama dole. Ni yadda za ba za mu bar shi cikin wannan halin ba. Wallahi amma kafin da birnin nan sai na tabbatar da gaske magana
gidan rediyo wani makaranta ne wallahi. Ba lalle bane su ga maka magana ka tabbatar da gaskiya. Saboda haka sai na je na bincika a unguwanni ne tabbatar da gaskiyar magana. Saboda haka ina amina yake. Ka je ka same shi. Bai gaskiya zan je binciko kuma zan zo. Ka ji ko? Ka gaggauta zuwa zan zo ka jira shi kawai. Yawwa. Da Allah ka saurawa. Bari ina nan zuwa. Hey! Kaka daga mahaifiyarsa. Don saboda ba su duru, ka je ka tafi makarwa min da ka bata. Sai na zo gogawa a rarrabe. Hey! Sadauki. Kai ne kake tafi yanzu? Wallahi. Ya mutu. Lafiya lau. Masu umma. Suna da lafiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wannan abin da ya faru. Na zo ne in tabbatar da shin wai wannan maganan da ake ta faɗa gidajen rediyo ana yaɗa shi da 'yan jaridu. Gaskiya ne ko kuwa ƙarya ne saboda ka san akasari 'yan gidan rediyon nan da 'yan jarida waɗansu makareta ne ba sa faɗan gaskiya wani lokacin. Gaskiya ne wannan. Wata takwas ne kawai. Kai ne kake tunanin wata takwas kaɗan ne amma wata takwas ba na kusa ba ne. Ba ka tunanin cewa matanka Sadiqa za ta shiga wani hali kuma haƙinta yana rataye a wuyanka ne. Ai hakan ba ya mata adalci ba ita ba. Haka. Amma ba sa. Umma ba ta. Duka. Shikenan. Insha Allah zan miƙa sakon ka gare su kuma insha Allah za su ji. Yawa, Ina so dama. Ya mutane. kowa hankalin sai a tashi. Wallahi sun rasa abin da ke masu daɗi. Sun yi kewan jaruminsu wanda yake share masu hawaye, wanda yake ƙwato masa 'yancinsu. Babban baƙin cikinsa don har yanzu bai tunanin za su iya samu wanda zai iya shafe gurbin rawar ganin da kake taka musu ba a wannan garin gabas ɗin. Allah ya fitar da kai lafiya. Babu lokaci da yardan Allah zai fitar da kai. Da su Allah ya bar mutane Allah ya fitar da kai daga nan wara. Na gode. Na yi maka alƙawarin cewa mahaifiyarka tamkar mahaifiyata. Kaga bako ya isa. Ya isa. To Allah bai. Kuma kanwanka zan kula da matarka kuma zan rike maka amana. Ba zan taɓa cin amanar ka. Ina so in tabbatar maka da cewa abokantakan mu gaskiya ne ba ƙarya ba. Allah ya fitar da kai. Na gode. Gaskiya kasuwan nan bai min kyau ba. Kai maka ce ka kai yaran nan ka kasuwa ke. Wallahi na. Ai kasuwan nan sai a hankali. Amma fa ya kamata kin samu
idan Nura ya dawo shi ma zan ba shi shawara din nan. Ka ga wancan shekarar haka aka yi. Gaskiya zan ce shi ma kai wannan gyaran kasuwa. To ya zai tunda abin ya kasance haka. Abin ba da Kai ta faman ajiya, kai ta faman ajiya. Shiru yadda abin yake kasancewa ke. Na rasa ma yadda abin yake. Lafiya? Nura? Ka in ci abin da muke tunani ya faru. ka gaya mana. Sai dai mai haƙuri. Aikin gama ya riga gama. Me ne kuma? Yanzu haka maganar da ake ciki. Sadauki na gidan kaso. Yana gidan yari. Inna lillahi. Na wata nawa? Ko shekara nawa? Sun yanke masa hukuncin wata 8 yanzu haka. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. A haka Allah ya so. Dama a rayuwa idan bawa Allah baya jarabtansa zai bincika rayuwarsa. Ina zuwa. Ina rayuwa.
Yawa ‘yan uwana, yau ne muke murna da samun karuwa da abokina yau suna. Saboda haka kowa zai sha alawa ya shansa barin fara rabo daga nan. Saboda haka kowa ya dara ya taya mu farin ciki. Ai shi ɗan uwana. Kowa ya sha iya shansa, in ma ya kare za a sake rabo ni. Habibu ana bugawa kin. Kai, a gaishe ka Musa Siniyo, na san ba ka da wasa. Kai showman, kana nan kana ta bugawa kai ma. To. Ah, Obza. Ina nan ina ta rabo barin zo. Yawa, Malam Musa, sanda aiki. Malam Musa Isa kenan, sanda bugawa. Ranka yadda ina nan ina ta raba alawa saboda murnar da muke yi ta samun karuwa da muka yi yau suna. Shi yasa na ce a sawo mun alewa in rabawa jama'a kyauta, kowa ya sha iya shansa, in ma ya kare za a kara karo dan a taya ni murna yau wannan farin ciki na samun wannan karuwa da muka samu. Hakan take. Gaskiya ne. Annashuwa da jin daɗi da walwala. Gaskiya ne. Wato wannan murnar da haka ne ranka ne. Ina mai tabbatar maka da cewa ba kai kaɗai na shafa. Allah sarki. Na yi murna kwarai da gaske. Ina sarki yake. Ranka yadda. Wato ina zaune a gida. Ta. Masan aka taso aka bayyana mu cewa mai ɗakin ka taso. Mai ɗaki na ranka ne. Kuma an sauka lami lafiya. Alhamdulillah. Kuma an samu mace. Alhamdulillah. Saboda haka kaga murna da farin ciki dinka na kariya da kai. Gaskiya ne. Haka yake ranka ne. Haka yake. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Sai ka tuno min da gida sai na fara tausayin su. Irin halin da za a tsinci kai. Gashi an haihu bana gida. An samu karuwa an haihu lafiya amma bana gida ranka ne. Sai dai za su shiga cikin wani yanayi na rashi na da tunani na da kuma ga yanayi an tsinci kai a haka. To amma ba komai, Allah baya bari. Allah mai yaye wa dukkan bawa masifa, mai yaye masa komai, mai yaye shari'a bai da alkhairi. Yanayi mai bawa babu abin da ya dace illa mai kaddin al'amuransa. Gaskiya ne. Kuma addu'a muna da muna sosai. Wani batu na gida da wani tashi hankali idan ma da samu za mu cewa ya mutu samu ya zama cikin saboda ci gaba da kasancewa cikin farin ciki kana walwala insha Allah Allah ya shi ce da ranka. Nagode ranka ne. A gaida gida ranka ne. Nagode ranka ne. To in baka alawan mana ka sha ka ji irin alawar da muka abun nan. Wallahi to ko a karo ne ma. Don yake da ranka ne. A gaida gida. Nagode ranka ne. A gaida gida. A ce muna gaishe su. To. Nagode ranka ne. A gaida gida. A ce muna gaishe su. Yawwa. Kai, Musa Siniyo sannu da aiki. Ana ta buga. Showman. A gaishe ka Showman.
Wa alaikum assalam. A'a, Nura kai ne? Ni ne wallahi. Na je kasuwa ne lafiya lau ba gajiya. Na je kasuwa ne ce to bari in yi miki cefane ko? Okay to na gode. Yawwa babu dama. Yawwa ba dai matsala ko? Ba komai. To shikenan. Sai an zuwa. A'a, Nura. Faliyan da tutan nan ta canza waje. Kuma sadauki ya riga ya gaya min cewa in har ta kalli yamma to bayi da lafiya. In ban da ke in za ki duba ku ga yanzu lokacin iska bane. Ai dole tuta launin gefen canza saboda lokacin iska ne yanzu. Nura, na yarda da Allah, na yarda da maganar mijina. Amma akwai wani alfarma guda ɗaya da nake nema a wajenka. Don Allah ya kamata ka je birni. To shikenan. Ni mace alƙawarin zan je in dai hakan zai kwantar miki da hankali. Ya hakuri yanzu abin da ke shiga ciki ki je ki dafa wannan abin da ya yi. Na gode. ban fasa baka jin magana ko ban fasan iskanci to kai kowa ya koma wajen shi kowa ya koma gurin inda yake dan kurma ni sa'an wasan ka ne afke ka da kulkin nan
ka gan shi lamba 9 ka shiga ka yi shimfiɗar ka kwanta in ga wanda zai zo ya dame ka ka yi haƙuri. Sadauki, bako, lokaci kaɗan na baku ku tattauna. Sadauki, ya haka kuma? Wata 8 fa ya wuce. Ka sa ni a dubu bambanci abin da ke faruwa ba. Al'amari ya canza? Al'amari ya juya. Kamar yaya? Ban fahimce ka ba. Na sa na tarko kala-kala. Na tsallake shi. Wanda ya faru. Gaskiya daɗi ka san ai sadauki wato yadda takan sa a yi caca da makamu idan har ya ci ai yadda da amince ke kawo haka. na gode da wannan kulawa da kake fara bani. Wansa ranka yadda relax sarki ranka yadda an samu 'yan kwanaki nake ce musu su taimake ni in zo in gaishe ka shine yau sai suka ce da ni aka haɗo ni da wannan bawan Allah. Sai dai sarki gashi ka zo ka same ni ba a cikin yanayin da dace ba domin ina cikin taraddadi tashin hankali wato sarauki advance sadauki ina neman ka dawo. Yes, Bisan.
waye kawo na takardar? Baka san wanda ya kawo ba. Yanzu ne nake shigo ake ba takardar. SB Sani, abin da nake so na kai, yadda za a yi, kai kokari ka bincika. Daga ina takardar take, waye kawo ta? A gaggauta. Yana bai. Yanzu dama a ce abinda kake boye min kenan? Dan nawa ɗaya a sace min sannan ka dinga min rufa-rufa to wallahi ne ba zan yi da ba. Ka je ka nemo min ɗana duk yadda za ka yi ma ka nemo. Kana jami'in tsaro a ce ɗana a ɗauke wallahi ne ba zan yi da ba. Ka je ka nemo min ɗana. Wallahi ba zan kara kula ka ba idan ba ka nemo min ɗana ba ne. Duba takardar nan. Aini suke nema. Bai kamata su kama wani ba. Ni ake nema, ni ya kamata su kama. Ranka yadda taimake ni ku miƙa ni wurin su kawai. Ba kai suke nema wasu dauki. Ba kai suke. Ranka yadda ku taimake ni ku miƙa. Ba ni takardar nan. Wato ina sadauki yake? Ba kai suke nema. Kuma abinda nake so da za mu ji yadda doka ta tare da ga cewa mun shawo kan wannan lamarin saboda kwantar da hankali
ba abin da nake so da kai. DPO yau ce ranar da ba zan manta ba. Kai da kai aka kashe mun ƙanina ko? Yara, na gode da kuka kawo min shi. Yau kai ma ranar da zan aika ka inda kuka tura shi kenan. Amma kun ba shi abinci ne? Ya yi kyau. Ko ruwa ba ku ba shi ba ko? Cire mai, mu ba ma mu'amala da 'yan sanda, tsakaninmu da 'yan sanda harshashi ne kawai. Kuma sadaukin mun sa ƙafar wando ɗaya da shi kenan. Don hula ka ta faɗa ƙasa, kai ma ƙasan za ka bi ta. Kakka damu. Yara, yau zan tura kan da ka tura ƙanina. Wannan shine sakamakon ɗan sanda mai taurin kai. Ko ya kuka gani yara? Yana kyau. Idan jirgi ya zo hutun jirgi zai faɗi. Abin da ya faru ke. Ina so ka ɗauka ba alƙawari. Kowa wannan magana. Ba zan gaya ma kowa musu ba? Za ka gaya ma kowa wannan magana. Ina, wallahi ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Sadauki, yanzu Sadiqa da take ta faman jiran ka fa. Me kake so na gaya mata yanzu? Ka mutu? Wallahi ba zai yi ba. Ba zan iya gaya mata haka ba. Na ci amana ta in nema taka. Nura, na san zan kara rayuwa na. Ba zan fita ba iya rayuwa. Da ka ba ni saura. Ka san tana da tsotsarar ra'ayi, ce mu yana hanya zan bullo mata in gaya mata ka rasu. To idan har ta amince mahaifiyarka kuma ya kake so ne da ita? Nura, ita ma ka gaya mata na rasu, ba na ra'ayi. Shikenan. Babu dama. Naji. Insha Allah. Na ɗau maka alƙawarin zan gaya musu kuma na ɗau maka alƙawarin
zan iya kokari na in fahimtar da su Allah ya ɗauka ranka. Zan cika wannan burin da na ɗauka maka kuma zan cika ma ƙudurinka. Na maka alƙawari. Lokaci yayi. Gode Nura. Na barka lafiya. Nura, ka yi haƙuri da yadda Allah ya yi. Wannan kaddarar na karɓe ta da hannu biyu. Na karɓa har a zuciya na. Kuma haka Allah ya ajiye na irin. Haka Allah ya ce. Saboda haka ina godiya ga Allah. Kaga na ce muku lokaci yayi. Me kake jira wuce ba ku? Mu je sadauki.